manoma ko makiyaya. Ina mafitar mu. Wannan fim mai suna ina mafitar mu. Wannan fim mai suna ina mafitar mu. Kar ku sake a baku labari, yana nan tafe kan YouTube channel mai suna a YouTube channel ɗinmu mai suna YouTube channel. Hakika uwa ɗaya uba ɗaya wani gagarumin al'amari ya shiga tsakaninsu, sun shiga dandan zaman yan marina, kallon kallo da kaka turka shi. Sunan fim ɗin ina mafitar mu. gari a gari